الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بدر التمام المعين باشر الكمال صاحب الوسيلة صاحب الفضيلة منتهى المقام مقام الحجاب الأعظم نور المتلسم كنز المتلسم غير المتلسم أبو الأعظم سيد الوجود منتهى المرادي زين الجبالي كتاب الشهودي آية يا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، كما قال الله في سورة الأنعام آية 54 قال سبحانه وتعالى: وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة. yayin da za ku zo a gudu waɗanda suka yi imani da Allah suka yi riko da hanyar Allah suka zanto a cikin yamin layi da ya wala ta fara ku lokacin da ya fi dawo da kuma ka ce musu salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko ce ko kun salamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta maka rama da yi da liman da ya zanto shiga aljanna ka. Sallallahu alaihi wa sallam assalamu alaikum من بدأوا بالكلام والسلام فلا تجيبوه سلام عليكم مغنى والعبارة مغنى كما سلام عليكم السلام نسأل الله صلى الله عليه وسلم يا أبي دعوة على سبحانه وتعالى عليكم مسؤول على سبحانه وتعالى مسؤول على كيف تتعامل سوى Allah ya ce duk wanda ya salama wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala zai rubuta musu Allah salama. Dan manzo Allah ya ce bari kuma ku samu da rahama da Allah yake cewa to idan mutum an yi zo gurin ku yan ku magana ku an samu shi bai sallama har ya sallama. Allah subhanahu wa ta'ala yana so manzo sallallahu alaihi wasallam yana so mu kamu musulmi ya karu da musulmi duba da ce kai da kuma yin bauta su kai da guda da cikin wanda ke amfani da mutane nesa daga zuwarsa dalilin na jama'a sai ce salamu alaikum sai Allah ya rubuta mushi rahama. Ta yi da yanzu ya manta wa sai ya shi kuma da musa na bauta da za a sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato a lokacin da mutum ya zo muku bai muku sallama ba shi yana an kuɗi shi mutum bai gane da cewa sallama ce bai gane mu ne sai ya ce salamu alaikum ba an samu sai Allah ya rubuta masa lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara Qur'ani wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ismi wal 'udwan. Ku yi taimakon na tsakaninku zuwa ga bin Allah subhanahu wa ta'ala da tsoronsa kafin ai ba za mu raba ko musulunci kake so ka shiga an ga ce la ilaha illallah ba za ka tabbata da musulmi ba sai ka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ka tabbata da musulmi a makaskar da sunan musulmi ya za ka ga rubuni ko aiki yi da Allah tabbata da rubuni sai ka shiga aljanna. ba musulmi ba ne ya shiga aljanna ka ce wai kai musulmi za ka shiga a'a a musulmi sai ka yi muni to ka shiga aljanna. sai ina da biya amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. ku gani suna da subhanahu wa ta'ala alam Ar-Rahman firqaw sura Allah ko fi kewa sura Allah Ar-Rahman inda Allah ulula aw Ar-Rahman ay ma tadu balau asma na ana zalika al alif lam lam haqiqo alif lam haqiqo ke jabo ko ba haka ne anu da nan da musulmi da ko hakuri
alif da lam hakuri ba shi ne muka rubuta Allahu ba haka ne to sai kuma mu ha ma du shi ma muka zama da fiya Allahu harfi ne hudu aya ne da cikin suratul ikhlas aya hudu to ku biyo aya hudu aya hudu da yana sai muka rubuta kasan قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا ahad احد نعم kamar yadda kuka ga ya kawo a ko abu mamaki ba fi da gari game da sunan Allah shi sa Allah ce dai suka ce shi wa huwa samiul basir bai kula wani ikon Allah duk sunan da ƙada an ka ɗauki suna ka cire kana kuma sunan da wani da sunan da kake kira ya sai kuma wani suna amma Allah ba ya sanya ko biyu kuma ba a nan kan kula ali ko to wani ma da cire wani abin nan Allah ce ko to za mu cire a cikin farko ya zama lillahi muna cire a cikin farko ya zama lillahi ليس كمثله شيء وهو samiul basir sai kuma mu je gaba mun cire alƙa sauran da ma mun shiri na ko to sai mu ƙara cire nan farko sai da zama lahu lahu na kun gani ko to ga kuma wannan kana da ayoyi guda ma bai kira hudu sunan Allah arabi ne hudu sunan Allah arabi ne hudu an ka ce la ilaha illallah arabi ne sha biyu an ka ce Muhammadu rasulullah arabi ne sha biyu to bari mu haɗe muku sirrin a nan gaba ɗaya kun ji ko na kuma ɗaya biyu uku hudu da saboda mun a biyar bane mana wanda bari mu je da ce mun musu ɗaki na musamman na garan kun wata da ayana hudu to ku biyo ni wannan tsaya ta farko da kun wata abu za ka samu harafi a ciki harafi ka san za ka samu sha ɗaya na kasansa za ka samu harafi tara kuna jina na kasansa za ka samu sha biyu na ƙarshen ƙasa za ka samu a kan ƙasan za ka samu sha ɗaya shi ma bari ba Allah wani sai da zai sa kuna tare da sa kuna tare da kuna a nan ba ba ki za ku da shi nan da ce ko a wannan sha ɗaya ne an muka zo na ƙarshen ƙasa na wani shi ma kai ce sha ɗaya ko nan da ce ko to na ƙasa da wani sha biyu sha biyu ko to mu kirga su gaba ɗaya su gaba ɗaya su zama haɗa mu kirga guda nan za su zama sabbin da uku shekarun annan sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah sabbin da uku ga sirri za mu ƙara komawa haka za mu gani wani gida ya ji wasu aina ba ku biyo da gidi kun muhammad yanzu misali yar ma shawa ta ka shawa kun ga nan nawa ne nan ya ne ne kun ga ko nan nawa ne Allah ya ba albarka nan ba nan shawa gaskiya ne nan ba nan sha ne ko
eh 22 ko to anan muna da goma sha biyu ko to mu cire mu haɗa da 22 nawa zai zama kamar yadda kuka gani a nan jadawali ne muka yi na musamman na wannan jadawali ne ƙarshen wanda yake nuna sunan Allah mabuwayi laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir babu wani wanda wani abu ya musa wani abu da yake masa da yake iya masa da Allah al-mulki as-sami'u ne wannan mutane as-sami'u ne misali da kuke mun da gyara shi yawa a misali da na ɗauko da yanzu ba ta da wani ko ba ta wani haka ne ko a cikin tsarin nan za mu ci gaba ba na ce ku sha ɗaya da sha ɗaya nawa ne a cikin da biyu mu kai wannan biyu da muka ce da cikin da ba a cikin da ba a cikin da hudu shi ne ke nan auren da Muhammad ke ba da zai daga wuri zuwa yau ma shi dauka sai an hada da kwana da wani su suke hada awa a cikin da shi ake cewa kwana da yawa wani kwanan mu da an gana son sani a kwanan da sai kai awa a cikin da hudu da ne ba da amma wani kawai da kai da yawa da kai so to an yi kwanan mu da a ya sha da kai ne amma sai a zaɓa a cikin da hudu shi ya sa da sake yi da kurcewa da kare wani lokaci to na yanzu mun samu shi da hudu to a nan ɗin a cikin tara na wani ne mana a cikin tara mun cire da sauran ba bakwai kaga daga sati zuwa sati kwana nawa ne bakwai kwana bakwai ne kaga shi ma ya hudu daga sati zuwa sati kwana nawa bakwai kwana bakwai ne hudu na kwana bakwai ya hudu to na yanzu wani kuma da wani gudu to daga nan sai masana a karatun ya kai daga shekara zuwa shekara wata nawa ne yan uwa 12 ga wata goma sha biyu adadin da kuka samu a nan 12 أقول قولي لا إله إلا الله لي ولكم إلى الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم إنك أنت الذي أنعمت فعلمت وأنت الذي بدأت فألهمت ولك الحمد كما أكرمت وفهمت وقلت الحق وبك الصدق سنقرئك ولا تنسى وقلت وعلمناه من لدنا علما وقلت وعلم آدم الأسماء كلها أسألك بفضلك من فضلك أن تعلمني كما علمتهم وتلهمني كما ألهمتهم وتحفظ ما مننت به سهو عليهم وقلت إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم صلى الله عليه وسلم ويا ولي الصلاة والسلام على